saboda haka idan ka gama shafa'i kai witiri kafin kai sallama za ka yi wannan addu'a. Wannan shine mahalli mafi inganci. sai ka ce Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika anta kama asnita ala nafsika. Kuma duk abin da annabi ya in ka lura akwai hikima. Me hikimar? Ka gama buge-bugenka da rana, an taba halal an taba haram, an yi wanda duk za a yi an jawo fushin Allah, ka zo za ka kwanta, aikinka na ƙarshe shine witiri. A wannan witirin addu'arka ta ƙarshe sai ka ce to Allah na san na yi laifi da rana ka yafe mu, sai kai kwanciyarka, kaga an gama. Shi yasa wannan addu'a kamar yadda Ibn al-Qayyim Jawziyya yake cewa tana da fa'ida mai girman gaske. Saboda in ma da rana kayi abin da ya fusatar da Allah, kafin ka kwanta witiri sai ka ce Allah ina neman tsari da yardanka game da fushinka, kar ka yi fushi da ni. In ma ka saba ma Allah kana cancantar uquba sai ka ce Allahumma inni a'udhu bi mu'afatika min uqubatika. Abubuwan da na aikata a yinin yau akwai zunubi, amma Allah ina tawassuli da yafewarka, kar ka kama ni, kar ka min uquba. Shi ko Allah mai amsa addu'a ne. To wallahi in ka jera wannan kullum kana yi, babu yadda za a yi mutum ya tashi a lahira da fushin Allah, saboda Allah bai saba alkawari. Don haka yasa wannan addu'a tana da albarka ba na wasa ba. Allah ya samu iya riƙewa.